abokina kana ga ya zama kenan da maganan wannan daukar aikin. To, ya kamata dai za mu fara da sai an samu mashin. Idan ba mashin haka harkan ba ta yi. To ba da mu. Ai ina ga bana mamaki muna cikin mai mashin yanzu. Ko ne bala ne ba mashin. Inda nace in dai ana cikin Allah zai iya kawo mai mashin. Ko ba da mu. Action. Da. Ka ji karan mashin. Da mu mashin yana zuwa. Yau kuwa alhamdulillah. Kaga shi kenan. Kuma wannan Allah zai ba mu. Insha Allah kuma na kai mashin ne. Yawwa. Salamu alaikum. Wait. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya jama'a. Alhamdulillah. Za ka yi taimako ne. To, za mu yi komedi. Biyu. Sai dai wahai. Yanzu za mu yi komedi a kullum ba ka mashin. Yana ciki. Nan dai dan shakwana ya dawo. Kuna da wannan ba. Za ka bani da wannan gudu. Ka dai anan gudu. Ka dai anan gudu. So, ina zuwa. Sai sauri ka sai Allah da. Ka dai anan gudu. Ina zuwa. Yawwa. Yayi kwana. Yayi kwano. Yawwa. Kaga idan aka yi abun kai ma kana cike yi. Yawwa. Amma yana bukatar ga san wannan. Kuma yanzu kana ji ba? Yanzu dai ka sha wannan kwana tukuna. Ka sha wannan kwana tukuna. Ba da mu zan bi shi da kyamara ni zan bi shi da kyamara ne. Zan bi shi da kyamara ne. Yawwa. Ni dai ina tunan kwaran. Barka da mu. Yawwa na seta. May God not allow them. Na seta. ai zai mun wanke kara Mashin ba. Allah yanzu nan wani su bayan Allah sun zo na ba su mashin. Za su yi koyi in ci ganin wurin nan sun je kuna da kuma sun dawo sun sake shakunan nan yanzu nan. Sun ce kuma za su sani a koyi da nuna. Ka san kuma mashin yanzu nan ba. Ka san kuma mashin yanzu na in Allah dai kun zai kai na in Allah kai ku ka san kuma mashin yanzu nayi. To baka san su ba kawai ka ba shi mashin na mai ko sama da ƙasar da dawo ƙasa wallahi anya wallahi ka nemi mashin wallahi ga ce muka gaskiya na fara muka wurin goyi ma ba mashin da mai da ma dan Allah dan annabi ka mu sun ta ba yanzu nan wani su bayan Allah ne ba wani Allah annabi na ma kawai da zai yi mu mashin kawai kai ka saka mashin zan tuba in gani yi mu haka sun banza kawai kana san wofi sai kuma ba ku mashin ku da kula baka san mutum ba ka dauka mashin ka ba su